Da kwalliyarka ne ma ka zo? Ya ina zuwa ne? Nan Joy za ka ɗan kankara da ni mana. Bismillah. Mana akwai nan mana in ka samu guri nan sauka. Okay, ba matsala. Cewa gida wai da Allah yanzu nawa zan bayar za a koya min babur ne, ina son fan koya baburin nan fa. Magana nake baka ji bai? Na balas to kawai za ka rage mu. To ya balas din yana kawo nawa ne masa? 5,000 ne ba yawa. A'a kawai 2,000 zan baka, normal ne, ai joni ne ana tare, kawai ni ma bana son dan dinga ta karatu a layi. Kawai nake son dan dinga hawa a gare. Ai yanzu dai ya za a yi mu gangara ta ƙasan a koya ba. Ko gangara an kashi an baka tuto gandun ka dan koya mishi. To shi kenan normal ne, ba za mu gangara ta ƙasa. Da ido na kawai nake gane bagagge. Wasu yanzu ya za a yi, ina ba rasar cikin ne. Zo gani. Kaga wannan shine kulotin wannan. Wannan kuma total ɗinka. Na gane. Ga birkin ka a ƙasa. Shi ma na gane. Wancan handbrake ne ba ruwanka da shi. Na gane. A hankula za ka ja shi. Mai sauki ne yanzu za a yi auki. Normal ne master, normal ne. Shigo yanzu mu gwada ha gani. Shigo ka gani. Sai master. Bari kawai. Ba na jin ka. Wannan shine sabon tsari. Ka yi fatirin master, gaba ɗaya na ga ɗan son ma ba shi da wata wahala a shi. To yanzu ya za a yi. Ai kawai ni yanzu ina tunanin kawai ka ɗan bani in je in zago, ni kaɗai ma ina tunanin zan iya zago. Yanzu yacce za a yi fara bani 2,000 da daji. A wai 2,000? Ka kula sosai, nan total ɗinka can kuma kulotin ka ne. Karka da an master. Shashashan banza. Wala tsinki tauran wannan mara kawai ko ya ɗan sau. Ana haɗa lissafi na yau. A yau har a Fatima sai ta san an yi harka yau, an samu harka. Komi ya biya daddagule ya lalace. Wayo dan saura, wayo dan saura, wayo dan saura.